Arewa jamhuriya ko mulukiya. In za ka faɗi gaskiya ko me ta ka ja maka ka biya. Haka ne editan muna gaskiya, wadda ta fi dubun zinariya. Sai mu gode Allah shi ɗaya don shi ne sarkin gaskiya. Ya mallake dukkan talikai, na kwari da tudu da samaniya, da mutum aljan da mala'ika, da sarari da tamaliya. Mulki iko daula duka, na ga sarki Allah shi ɗaya. Shi yake ba wanda ya so duka, ya sarauta a lardin duniya. Shi yake karɓe ta ga taliki, don ya ɗanɗan wahalar duniya. Shi ga girmama wanda ya so duka, shi ka sanya waɗansu su sha wuya. Shi ka cusa dare a cikin wuni, kuma ya zaro hasken safiya. Shi ga yawar mamaci duka, shi ke kashe mai rai shi ɗaya. Ikonsa a kan kome yake, a ruwa da tudu da samaniya. Alwakilinmu dogara dogarai, zahirinmu da ɓoye a zuciya. Mu amince zai mana taimako na hakika inda majaziya. Sallama a gare ku sarakuna, kun yi niyyar bayyana gaskiya. Addu'ar mu ga Allah rahimi ya kiyaye arewa gaba ɗaya. Muminai da masihai jimlatan, kuma da arnado da ningiya. Tutocin shehu mujaddadi 12 ne Najeriya. Sa'ad Siddiƙu Abubakar ga arewa tana kan shan wuya. Shehu arka ne mai ayarwa ko, za ka yarda a rushe mulukiya. Hausawa su da bare-bari, ai amana ce ta kilefiya. Shehu Laminu shi da mujaddadi, sun bar mana girman duniya. Yalla za mu kiyaye har mu bar ‘ya'yan musu gaji halaliya. Ya jikokin shaihun na biyu, sai ku ɗau tutar ku ta gaskiya. Haƙƙi na ƙabiloli duka, na wuyan ku sauke lafiya. Daular ku a kayan mummunai, da wasun su ta wanye lafiya. Da aminci babu gwagwarmaya, babu zalunci da hatsaniya. Sai mu je ga Malam Yahaya, can a birnin Gwandu muke waya. Shehu Abdullahi hakikatan ya bar mana don gaskiya. Ilimi, hikima, addini duka, da dabarar sarrafa duniya. Muka lalata muka wargaza, gashi yau sai ai mana dariya. Babu tsuntsu ba tarko duka, min yi hasarar duniya. Jahilci ya sulakar mu duk, ya sa mana sarƙa har wuya. Ya sa mana an kwa hannuwa, ya ɗaura ƙarfar mu da tsarkiya. Bakunanmu ya sa takunkumi,
ba zalaka sai sharholiya. Ya Allah kai mana agaji, don mu kauce kunyar duniya. Ilimi mai amfani duka inda addini ya rataya, in fa addini ya raunana, babu alheri nan duniya. Duka cuta kai ke magani, har a san ingantar lafiya. Allah ka tsare mu da jarraba, tahirar mu da ra'ayin duniya. Addu'ar mu da mu da sarakuna na arewa ta zam karɓaɓɓiya. Ya sarki Alhaji Bayero, ga ‘yan birni na Kanawiya. Tun Bagauda yana saran Kano suka fara fataucin dukiya. Hijira da ta iske alwali, sai ta ƙarfafa tushen gaskiya. Sabon tsari zan bayyana, banda tasdidi na mutan gaya. Ai Sulaiman shi ne ja gaba, kuma da bai bi shi da gaskiya. Ga sarauta ga ilmi ciki, ga adal shari'ar gaskiya. Sai arnanci ya yi sallama, da har abada ba da waya. Sarki Abdallah ka taimaka, ga ciro masanu su da tarbiya. Ka kiyaye al'ummar ka duk, don ƙasar mu ta wanzu mulukiya. Birni da fage da tudun wada, ƙauyukan bukkokin tsangaya. Kar ka bar arna su shige musu, don su watsa dafin jamhuriya. Katsinawa sai ku yi tuntuni, umarun dalla ji mazanjiya. In ji dai kun hangi mutan Gusau, masu mai da ƙasa jamhuriya. Ai ga ku da gado mai yawa na zumunci babu hatsaniya. Ga sarki Alhaji Usman, yana gwaggwa idanun duniya. An bar maka nauyi mai yawa, Allah sa ka sauke lafiya. Mu dai ilimi muka tambaya, ko a Landan ko a Arabia. Yakubu na mai gari, ya fi ƙarfin ai masa dariya. Arna da musulmin Bauchi duk, sun yi cappa don su ga gaskiya. Da shirin mulki mai ƙa'ida na adalaban da haramiya. Ilimi na sana'a mai yawa, da shirin addinin gaskiya. Da shari'ar bin bahasi da kyau, babu hanci ba kuma toshiya. Ya Jafar zo ka wuce gaba, malami ne sarkin duniya. Mallawa su da bare-bari sun ga adalcin ka da gaskiya. Katsinawa har da zage-zage, sulba wallar din Zaria. Duka sun san kai ne shugaba, karke zarafin su da gaskiya. Za mu bi ka ja mu zuwa gaba, karka yarda arewa ta sha wuya. A ƙasar Adama da Amadu, lami da fitullun gaskiya. Mun kai masa cappa har gida, Allah so ɗasi a duniya. Jikan Modu ba su ba ɗosai, ka tsare daular kada gaskiya. Jaumira waya taimaki filɓai duk, don su san girma a Najeriya.
madalla Muhammadu mai muri sarkin da ya hangi ɗari ɗaya, ko Lugdad ya san matasa da irin ƙwazon sa a duniya, kyakkyawar fata ke wani in jikin ci a yamma da zariya, haƙƙi na nufa na wuyan inda ya kwa'e so abin biya, ga umar son da agudiri malami ne ya san gaskiya, a misau ga sarki Amadu malami ne a mazanjiya, jama'a da akwai su da shugaba ya gane nan duniya, Gombe su ma ai da Abubakar adali ne ya shige tambaya, ya Daurawa ku bi mai dubu Abdu mai zance da macijiya, ko ba wai na shakka ta sa ya gaja tutar gaskiya, marigayi Abdu na kindiri can haɗe muke musu ta'aziya, waye gaji su maza na gwamatse sarkinsu danin gaskiya, kwanta gora tana murna da shi Ibrahim ya shige tambaya, a Ilori igala da igdira gaisuwar mu gare su a lafiya, ka biye si Abdul Qadiri ka riƙe tutarka ta gaskiya, atta'attanmu guda biyu ɗaya alhaji ne ba tambaya, a oke na birai mai ce da mu ya san daraja ta mulukiya, mun jira ya sarkin mallamai ilimi da sarautar duniya, a Abuja yake kan yaduwa zai sadu da birnin lafiya, a ƙasar kuza ga sarki biron ramfam ya ɗauki ɗawainiya, can abin wai ga sarki jukun aku ne nauka da abin biya, kaji sunaye na sarakuna lardi ba tambaya, manufarmu mu bayyana danguna na ƙabilu ban da tsirariya, don akwai wasu ma a sarakuna mun bar su da ayar tambaya, haƙƙin jama'a na kan su su rike igiyar su da gaskiya, in sun ka sake jama'ar kudu suka hau mulkin Najeriya, daɗa ba sauran mai tambaya kowa ya san zai sha wuya, an sha bambam bisa kan nufi na shirin mulkin Najeriya, niyyar kudu in suka ɗaukaka duk ƙasar ta zamo jamhuriya, mu kam niyyar mu a karkasa don arewa ta zaɓi mulukiya, ko fahimci shiri na mulukiya da yawan hadarin jamhuriya, sarki da gidajen shawara da shari'a kun ji mulukiya, mulki na wakilai gurguzu babu sarki babu sarauniya, sai ‘yan sanda sai soja sai da ita ce jamhuriya, fatar mu arewa ta fargadok don ta gane lamarin duniya, farfagandar ma kirci duka sai a bar ta abin cika gaskiya, hudubobin kin bibi duka dangin zance na filaniya, a jaridu ko a matattara a wurin lacca da hatsaniya, Allah ya kiyaye Najeriya da masifar lardin Indiya, tsoron Allah dai an magani
shi ɗaya kakiya ya mulukiya, mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zam kuka gaba, da nadamar mai kin gaskiya. Wa'azi ne mulkin Indiya da ta zam daular jamhuriya, yau ina manya na sarakunan Pakistan ko kuma Indiya, da Nizam Maharaj da Rajadok, sai kuka ba mai dariya. Da sarakai sun fi 500 duka sun watsi ba ku ɗaya, sai ka ce fa da ɗaya ba a yi su ba, kun ji sharurin jamhuriya. A mujallar Daily Mail akwai tarihin mulkin Indiya, da abin da ya faru a Baradok bisa rushe gini na mulukiya, ko a Burma akwai sauran iri, a sarakai sai ku yi tambaya. Indonesia su masu rage kaito tsarin jamhuriya, duk misalan nan na Amurka ba mai kyau na shirin jamhuriya, kar ku ruɗu da zan canza ire masu son halakar Najeriya. Gaskiya ba ta neman ado ko na daɗin muryar zabiya, ƙarya ce mai launi 7, ga fari da baki ga rawaya, ga shuɗi ga kuma algashi, toka da ja sun garwaya, ba ta ‘ya'ya ko sai ta yi fure, sai rassa sun fi 1000. ‘Yan arewa ku dai na gaganiya, ku riƙe daular ku da gaskiya. Allah ya kaɗe muku ja'iba ya tsare ku ga sharrin duniya. To sarakai sai ku yi tattali na adalaban da haramiya, sai ku hangoge man ɗan uwa da ya kama wuta daga ganiya. Dan ku nemi ruwa ku yi yayyafi, kada ku mana ku ya sha wuya. In kun dage kun shantake bisa al'adu na mazanjiya, za ku rera faɗar da na sani da na bi jawabin gaskiya. Allah ya tsare ku faɗar haka, ya kiyaye are wa gaba ɗaya. Tutocin shehu mujaddadi daɗa ba su zama jamhuriya. In sha Allahu matsarkake, bisa fatan za mu bi gaskiya, domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya. Matuƙar arewa da karuwai walla za mu ji kunyar duniya, matuƙar ‘yan iska na gari, ɗan daudu da shi da magajiya. Da samari masu ruwan kuɗi, da roƙa can a gidan giya, babu shakka ‘yan kudu za su hau dokin mulkin Najeriya. Su yi tukansu kuwa bisa kanmu ko mun roƙe zumuntar duniya, matuƙar yaran musu na bara, alaba kuma sa mu abin biya. A gidan birni da na ƙauyuka da cikin makarantun tsangaya, sun yafu da fatar mun suru babu shakka sai mun sha wuya. Matuƙar da musa kai barkatai da makaho ko da makauniya, ba muhalli na su a Hausa duk, babu mai tanyo su da gaskiya. Birni ƙauye da garuruwa duk suna yawo a Najeriya, kai ba haushe ba shi da zuciya, za a sha kunya nan duniya. Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya,
sai alfahari da yawan kwafe, girman kai sai kwamban tsiya, camfe-camfe da tsubbace-tsubbacen malaman ƙarya ‘yan duniya, cin amana kuma da yawan riya, ga hula mai an nakiya. Babu mai aiki bisa hankali da basira don ya ga gaskiya, rantse-rantse da Allah yawa ga ƙarya ga zambar tsiya, gorin asali da na dukiya, sai ka ce ɗan annabi fariya, sai gilbi bi sai kwarmato ga gulma da san kullalliya. Wagga al'umma me za ta wo a cikin zarafofin duniya, to sarakai sai fa ku himmatu don ku gyara ƙasar ku da gaskiya, kuma Allah shi ne zai cika ya kiyaye arewa gaba ɗaya. Mun gode Allah shi ɗaya don shi ne sarkin gaskiya.